duk wata hajiya mu kwace mata jaka mu kwace mata a baya in mun samu dama ma a fara cikin wani daman da kun sani mun sani ba a sani ba ma na aikata Allah da zuwa balle an sani ba ta gari inda nake cikin kokon talaucin nan mene ma bazan aikata ba Wallahi na san baban biyo wallahi me raba ni da shi sai Allah kincin abaya hakan ya zama lallacewar maza sun samu abin tsokana hakan ce ta sa cikulkulin da maza suke fama da ita a wannan zamani maza suke tururuwa haka ma matan suke zururuwa sai dai kash wane ne wanda sandarsa take kai tseko matan ne ko kuma mazan ne Allah mu bai mu bai sabon da ke faruwa ba wannan anguwa me ke faruwa ni iska sun yi a cikin wannan anguwa